Ki amarya matsala ki tayyawa. Ki nan din ma sai ki rukuni ne. To ni da baban garin zan baban garin nan zan ba. Kawai gurin bala mai nama zan je da su mata sai da biya. Wannan dari kuma dan kane. Kwana na bi fa a cikin gidan na ko jama'a dan liga ba. Allah wasu ya ta. Amma da ke sun ga dai. Dan ya hakuri jin da samun da gidan nan ko ba ka bane ba. Kin ga mun dan ci shinkafa nan, mun ci Italian nan. A nan shaɗale mana da ɗan biredin nan da safa nan shashai da biredin a gaskiya ba zan dare ba kawai ina suwa da ran Allah ya a'a masoyiyata a'a sabu bule wayo Allah na sai na dawo ki kula mun da kanki dole ba ni da mun girma yayi na dawo masoyiyata to shi kenan ba da biki Brother. Tobes. Abu. Tobes. Da aka yi ne? Allah ba na gane ka sosai. Dan magamar. Ba gane ni sosai. Wai wannan me kuke shaka haka? Ba ga magana ka. Zo ga magana ta. Ka je ka aure ka manne mace a gida. Kai dai bari kawai. Ai na ga ma auren na duniya. Allah wallahi amma ku da Allah me amfani son wannan abin Allah. Wannan. Ya mai. Idan kana yin awa uku sai ka yi awa takwas. Abe. Ka sha wannan din? Yau ai wannan irin namu ne ai. Kai da Umar ka zauna. A'a ban din zauna. Wani ai irin namu ne ai. Ni da na auren shi garin jiya. A'a. To dan bala ma da na bayi jiya. Eh. Jinjin har zuwa yanzu ko sallah ka sai. In girman Allah. Allah mun je gidan neman sa an ce wai ba zai iya mutuwa. Ya to wannan abun ka ara ma yanzu kana ji ban ni ma abun nan. Shaka. Ba taba shakawa ba zan baka ba. To dan ban taba shaka ba kaga duk shayin da kake gani muna yi da ido wannan sigari ba ita muna haka. Wannan haka ne. Mana wannan ba irin naka bane amma tunda ka ce haka mu bangaren raya sunna ba abin da zamu ci. Yabba! Za mu ba ka kota mutu kota ne. Kana da sabuwar amarya yi. Sabuwar amarya. Bani ya ce karama. Wallahi kyakkyawa na jama. Doguwar zuciya na jama. Allah wallahi bani da Allah bani. Ai mu da abin da aka ce za abin nan. Ka ce ne tare kuke zama da shi. Wai magana kake yi ne? Ai ba na so a samu matsala. To bani da sharadi guda ɗaya. Kar in baka wannan ka je ka yar mutane overdose ko ba kai in banda abin ka overdose din ai gwandan jini zanzan da Allah bani aka zuwa bisha a ja saura kai da Allah bani da Allah ana ai ina buƙatar in ji abin da zan ji zanzan kai mun abin ka bani ma da mana kadan saboda ka san da Allah zuba mu wa wannan yayi wannan fa yayi yawa kai da Allah zuba ka bari fa zuba mun kara mun Allah bani wallahi ka bani wallahi ka bani alquran bani kai an ce da aka da kai kai yawa ko mu ba ma shaɗa ai inda ko kai karamin kai ne da kai ni da na ha sigari to ni ina hanta ba sigari to ce ce a sha ka ga mushi mun banza di wannan shaka da Allah kuma shi da Allah kuma shi da Allah shaka da Allah kuma shi shaka Tobe to mu ne suka da kake gadi a duniya me da duniya mana ina ci mahauka to Tobe kai gani ko irin ce maka ka baki ina da shawara wannan abin da yake rashin gamsuwa ne mu kai wa matar gaskiya ne ina samun a kaɗan kai na muka ce kada kwasa mata mana ta bude ke Farida ki bude mana Farida ke mijinki muka kawo mijinki sarki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Lafiya. Me wannan? Wannan awa 8 ko 10 aikin ya zo tarar da mu muna sha shi ya sha. Yanzu me ya faru da shi? Da muka ce kai ya sha. Kai ya sha. Inna ilaihi raji'un. Yanzu ma sa aka ci muka lallabo muka kawo shi. Kin ga inda kan shi yake. Yanzu dai ai maganar ka kenan sai da na ce ma karkasha Kai ma ba ce ka sha. Mu shigar da shi. Ku shigo da shi. ta san yanda za ta yi. Ku shigo da shi. Shigo a hankali. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Chobes ta ƙari. Kenan ba wani abu. Ai Chobes ya ga Kai ki damu. Ai ka gobe ma in an ce mai ni na ma ba so ka ba shi. yanzu muna Tun ya farfado ki gaya mai. Dan Allah kuke ba shi shawara ne. Mun bayi ba ya dauka shi. ya za mu fito ta nan mu koma ta Gaskiya ni fa ko ta ga ka san na bar shi a can ba. Manta da shi. Kawai shikenan. To na Allah ya gode. kiyaye. Ayo.